to sai ka ga mutum ya fahimci haɗarin zuwa wajen boka, amma saboda wata buƙatarsa ta duniya da yake da ita, to sai ka ga ya je zai ce to bari ya je ya yi wannan abun, daga baya zai dawo ya tuba. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Da wannan nake so in kawo kissar wani wanda mun san shi, abokinmu ne kuma in ce malaminmu ne, tunda lokacin da muna karatu idan wata matsala ta kulle mana wajensa muke komawa, shi ke warware mana ita. Allah ya bashi fahimta musamman a babin fikihu, yana da matukar fahimta abin nan, yana da ilimi kuma ya fahimci sunna. To sai Allah ya jarabce shi da wani abu na taɓin hankali haka, amma taɓin hankalin zuwa masa yake yi, sannan kuma wani lokacin kuma sai ya gushe masa, mana sai ya faɗi haka, ya faɗi ta karkarwa kamar farfaɗiya haka da sauransu, sai daga baya ya farfaɗo yana tambayar me ya faru. To sai an yi masa bayani a ce ai ga abin da ya faru. To sai ya dukufa wajen neman magani, aka yi harkokin, aka yi rukuyar, aka yi menene, amma da yake babi ne na jarrabawa ba a samu nasara ba. Aka yi ta rukuyoyin, aka yi ta mine, duk wani abu ne na ilaji na shari'a aka yi ta yi dai ba a samu nasara ba. To da ya koma gida sai aka ce ai abin yana da alaka da aljanun kakanninsu, mana cikin kakanninsu akwai masu aljanu wanda shi aljanun yanzu shi suke so. Dole idan yana son ya zauna lafiya ya daina wannan abin, ya daina samunsa, dole sai an ji ayyuwa aljanin gyara, an yi musu girka, an zo an yi kwana dare ana bori, a yi wasu abubuwa, a sa shi cikin wani janzane a lullube shi, a kwana dare ana kada goge da sauransu da caki da wane ne. Idan sahiya ya waye da asuba, to sai a buɗe wannan janzanen da aka rufe shi, to shikenan zai samu lafiya, zai warke, aljanun za su rabu da shi. Ya zo ya gaya mana, muka ce a'a wannan abin shirka ne, kai da kanka kake gaya mana. Muka yi masa wa'azi iya iyawa, ya dan gamsu, amma da ya koma sai suka fi karfinsa. Karshe dai ya ce mana shi dai gaskiya yi masa za a yi masa za a yi, daga baya ya dawo ya tuba. Daga baya ya dawo ya tuba. Kamar kai ne kace kai dai zaka je wajen boka, daga baya in bukatoci sun biya ka dawo ka tuba. Wani kudu min ba da ya kawon salihin. Da aka je aka taro masu bori, aka taro 'yan bori, aka kwana dare, aka kwantar da shi, aka lullube shi da janzani. Daman kafin a fara borin sai da aka yanka bunsuru, aka samu bunsuru, aka sa sanda, ba yanka shi ba aka yi, aka sa wani babban sanda aka rafka masa aka, ya mutu bunsurun, an bawa aljanun. yanzu aka kwantar da shi, aka lullube, aka fara goge, ana kiɗa, ana wane ne, ana masa girka. Asuba tana yi, yanzu an gama, aljanu sun gyaru, sun yarda, sun sallama, za su shafa masa lafiya. Ana buɗe janzanin, ashe ya mutu. Ana ware janzanin, ashe ajali ne, ita na ya mutu. A ga wannan ya yi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Dayan ku zai ta yin aiki irin na aljanna, duk inda ake yawon wa'azi da gwagwarmaya da shi ake tafiya, aiki irin na aljanna, sai ya rage tsakanin shi da aljannan kamar zira'i daya. Ashe mutuwar bai wuce kwana daya ba, inda ya yi haƙuri kaga shi kenan sai ya mutu akan tauhidinsa. Ya rage kamar sawu daya, taku daya, illa zira ya shiga aljanna. Kenan ya yarda shi dai kawai a masa. Ashe lullube shi da aka yi dinnan da zane, ana masa wannan girka din, ashe shi ya mutu, ajali ya kai ya kawo shi. Kenan yanzu binne shi ma wanda za su yi masa jana'iza ma abin ya ta wahala. Karshe dai wanda suka binne shi su 'yan borin suka binne shi, mutanen kirki ba wanda ya jana'izarsa. To wannan menene? Wannan babbar abin nan, wannan babbar alama ce, kuma alama ce waqi'iyya, wanda ya abu kuma ka gani a gaban mu, ba labari bane ake ba. Ashe mu yi hankali, kar Allah ya maka ni'ima ka fahimci wannan sunnar, ka ce wai zaka dan ratse ka dan daga baya ka dawo, kana iya ratsewa kuma daga can ne.